Kai, ya haka fa malam. Kai. Kai Allah ba da sa ya haka ba. Barka da mai gida. Ina wuni? Kamar ɗazu na ji kana mun magana. Hanya ni ne kuwa? A ji kana mun magana ai ban fahimce ka ba. Wallahi. Ba ga kuɗi na ba? Wallahi 1000 ta. To, na gani na zo ina so in ba ka ce to ka ce mutum maula sun yi wato. Baka fahimce ni ba malam. Ai haƙuri. Kasan sai ana uzuri, ana Inda ka uzuri. ganni a zauna a kofar gurin nan na zo yin ci abinci ba wanda Ai ana uzuri, ka san wai. kuɗi na zo to sai dai mu raba. Wallahi a haba. Ai haka. In ba za ka karɓa ba ni zan tashi in shige in ci abinci da su. Ba damuwa kawo. Nagode.